Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni ya zan yi kenan. Yanzu ba ni da komai fa a duniyar nan. Ban gidan kawai fa shine nake tunani. Kuma yanzu shi ma ce ya fi ƙarfi na? Yanzu ni kenan ba wanda zai iya bani gudunmawa. Ya zan yi kenan. Ba ku. Ban kai kuka na gurin Allah. Sari? Ya aka yi? Ka me faru kuma? Tafiya zan yi gida, saboda na gaji da zama da kai. Wannan talauci. Sa'ade, ai Allah ne ya ɗora mu. Ba ni na ɗora kaina ba. Ya kamata ki jajanta mu. Duk duniya fa yanzu ba ni da komai in ban da ke. Ni ɗin ma yanzu ka rasa ni. Subhanallah, haba Sa'ade. Domin ba da kai aka halicce ni ba. Zo ki wuce. Sa'ade, da kar mi haka dan Allah. Sa'ade, hello? Ban duba ba. Miliyan 47 ɗina? Alhamdulillah! Alhamdulillah! Me gida? Dama ta samu. Sun shigo! Alhamdulillah! Na wasa ke! Alhamdulillah! Bari ƙara duba! Wallahi, alhamdulillah. Kuɗin ne suka zo? Me haka? Wallahi. Me kenan? Kamar ya me kenan? Ai dama ba mu tafi ba. Ba ku tafi ina ba, ai tafiya za ku yi. Sadi yanzu nan ba ki gaba cikin mutunci. Dama ta zo. Dama ta me? Mana, dama ta zo yanzu dole a dama da ni. A ta ina? Ki ce ai na gano ki, ai an yi wa iya. Kinga, yaya, haƙuri zan ki haƙuri. Yaya, dama ina sa akwai maganar da nake son na yi da kai tun ba yanzu ba. Shi ne yanzu za mu ɗanyi magana. Magana? Za mu ɗanyi magana da shi. Na'am. Ba na bane kudin suka shigo? Ba na bane? Na baka alat din. Kan dai ba ne kenan. Mu ce. Ya zan iya. Me kuma zaka ga mu? Au, na wanne? Kuma ai ni kan mura ta rai. Dashi. Ke? Ina zuwa. Alhamdulillah. Wai mai haka? Ba ta kuma cewa na rasa inda zan tsoma raina wannan farin ciki. Ka ga ya Ke da Allah bar Allah. Menene? Na gano ki ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kullum sallah nake yi safa rana dare na fulfuli ba na iya bacci akan wannan damar taka ta so gida. Yau gashi ta zo. Alhamdulillah. Allah un gode ma. Yaya magana ta mu ne? Ya magana da zan yaya?